Dr.bahijja ke kadai na wakilta ni gadin zuciya ki ungo mu kullum ki kullum ajin sirri kai kadai na wakilta kai ni na gadin zuciya ka ungo mu kullum ka kulle tantabara kwai tara da tara za su gari inda mutum tara ta komai sire tsawatsai faɗa mini kalmar da biya miki so ya zamo ni ba sha maki na san kina tausayi wanda yake so ya gana rikice ya taɓanke zan far masa ko me kike so na yi kana wanda nake so kai ne a zuciya kai gwarzo ne na gama shirya wa ganin kana ya alƙawari ne ga wasu har sun gane lafazi na kai ne baka da tsara a gare ni kai abin fari ne dole na kakkange ne da kishi daidai ne ka zama komai a gare ni zuciya ka zauna ki ji zance na da na bayyana fatan alkhairi ra'ayi sabo shi ake cewa babban tsari a tafa kalle a kasanta da siffar annuri zama matata jama'a sabarin inkari na zo na gida kya budan kofa sau tari soyayya ce ra'ayi na da ke zan zauna turmi sha da ka turmin da mai makwaba ya san tsada inda ya alkawari ne ya zana cika maka zuci ka sa yarda inda tsiran so ya yi huda kai zan yi wa ginin fada dama ne kudirin haka tun farkon haɗuwa na rage tsada san ka a zuci na shimfiɗa na yi haƙuri ya zama gada gashi a yanzu ina faɗa sirrin zuci ta ko'ina gawagon yanayi ya saukar mini san ka yi min nauyi sai ka azamini ni so dan Allah ba juyayi za mu zauna da kai har ƙarshen rayuwa da ke ba abin da nake kiyar yanayi haka zalika ni ma san ka yi min ganuwa Dr.bahijja ke kadai na wakilta ni gadin zuciya ki ungo mu kullum ki kullum ajin sirri